kuma gashi tare muke alƙawarin nan duk wani dan jahar Kaduna da ke da tsohon kudi daga nan zuwa shekara 4 in dai an zabi APC ba zai bayar masa da kudin sa zai tabbatar so ku daina canza kudi kuma ku gaya ma kowa a daina kai kudi banki in kai sayarwa da karbi tsohon kudin an baka ku daina cewa sai sabon kudi za ku karba kasuwancin ku zai tsaya abin da ake so kenan ku gaya ma kowa jahar Kaduna duk mai tsohon kudi ya je ya sayayya ku gaya ma kowane dan kasuwa ya karbi tsohon kudi Nasiru ya Rufai da Uba Sani da Asiyaji Bola Ahmed Tinubu sai ni muku alƙawari in har an zaɓe mu wannan tsari za a canza shi a ba kowa iyakar lokacin da ya kamata ya canza kudinsa ku daina mai da kudi banki ku rike kudin ba wanda zai mai da kudinku ba su da daraja doka ne ba wanda ya isa lokaci ne ku yi haƙuri sauran kwana 18 yau a yi zaɓe ana gama zaɓe ku tsaya ku ji babban abin da Asiyaji Bola Tinubu zai faɗa shi ne canjin wannan tsari kuma a taimake mu a faɗakar ma ƴan uwa da kowa a daina kai kuɗin nan banki a ci gaba da kasuwanci da tsofaffin kuɗi idan Allah ya yarda babu wanda zai yi asara hakkin nan yana kan mu kun zaɓe mu mu kare haƙƙinku wallahi za mu tashi sai mu kare haƙƙinku sai ran da Allah ya ɗauki ran mu abin da ya kawo mu gaya muku kenan ina roƙonku ku ci gaba da haƙuri ba zanga-zanga ba tashin hankali domin haka suke so.